أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده نبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد فأحييكم بتحية إسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ara mana numfashi maka halarci yinin 22 ga watan Sha'aban, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina mai shekaru 1446, wanda kuma yi munasiba da shekarar miladiya ta haihuwa annabi Isa alaihi salam kamar yadda ake rayawa shekaru 2025, wanda yau yini na 21 ne. To abin da ya dame mu shine lissafin watanni na musulunci, domin a cikinsu muke bautawa Allah subhanahu wa ta'ala. La'alla mako ɗaya kawai ya rage mana na juma'a a wannan wata na Sha'ban mai alfarma, kafin mu samu kanmu a cikin wata wanda yake matsayin bakon da muke samun so ɗaya a shekara, Ramalana kenan. Da fatan Allah ya awa numfashi da kuma ba mu ikon bauta masa kamar yadda yake so a cikin wancan wata mai gabatowa. Ya kamata mu ƙara zagi dantse, mata daga cikin mu su daure su biya basukan azumin da suka sha shekara da ta wuce. Haka zalika waɗansu daga cikin sanadiyar rashin lafiya ko kuma tafiya ko kuma wani dalili wanda shari'a ta amince ba su samu daman cika azumin su na Ramadana cif ba, a daure a biya kafin Allah ya kai mu ɗaya ga watan Ramadana. Taken huɗuban yau na magana akan wata gaba daga cikin sallah wacce take mai mahimmancin gaske, amma ba a wannan fuska din ba ta da alaka da sallah, tana da alaka ne da rayuwarmu ne yau da kullum. Sannan kuma ta zo ne karkashin tambayoyin da aka yi wa ɗaya daga cikin manyan sahabbai, sayyidina Ali radiyallahu anhu. Wani bayahude ya tambaye shi, yake ce masa, tambayin ƙure masa, man ashaddu khalqan min makhluqatillahi, ko kuma man ashaddu jundin min junudillahi, me mafi ƙarfi daga cikin rundunonin Allah ko kuma cikin halittun Allah? Sai ce mishi 10. Kafin ma ya jero masa sai ce kawai 10 ne. Abu na farko dutse. Ba hukunta kowa ya san cewa dutse halitta ce ta Allah wanda mene yake da ƙarfin gaske, amma kuma akwai abin da ya fi dutse ƙarfi. Me yake nan? Ƙarfe wanda ake amfani da shi a fasa dutse. Sannan shi ma ƙarfin akwai abin da ya fi shi ƙarfi. Me kenan? Wuta tana narka ƙarfe, ko ba haka bane ba? Ita ma wuta akwai abin da ya fi ta ƙarfi. Me kenan? Ruwa yana kashe wannan wato mene wuta din. Sannan kuma shi ma ruwa din akwai abin da ya fi shi ƙarfi, shine sararin samaniya, domin yana ɗaukan giragizai. Sannan sai Allah ya sako da ruwan. Sannan su kuma giragizan su ma akwai abin da ya fi su ƙarfi. Me kenan? Iska. Sannan ita kuma iska akwai abin da ya fi ta ƙarfi, shine mutum. Allah ya bashi hikima, ya bashi basira, ya bashi dama, yana iya sarrafa ta. Tana zuwa fu sai ganshi a tsaye kyam, kuma zai hau jirgi ya haye bisa kan wannan iska din, ya tafiya mai nisa kuma ya sauka duk da iska din. Shi ma dan adam akwai abin da ya fi shi ƙarfi. Me kenan? Bacci. Nan da nan zaga bacci ya kama shi, ya bungire ya tafi. Sannan kuma bacci akwai abin da ya fi bacci ƙarfi. Wani abu kenan? Damuwa. Damuwa ta fi bacci ƙarfi. Idan mutum na cikin damuwa, bacci ma bai zuwa. Za ga yayi zugun kowa ya bacci, amma yana cikin damuwa. To wannan damuwan a wannan ƙasan ɗaiɗaikun mutane ne ba su a cikin damuwa. Idan mutum ya duba da kyau, za ga ba wai tarin dukiya bane ba, ba kuma wurin jin daɗi bane, ba shi bane. Za ga mutum a cikin zuciyar shi babu wannan wato natsuwa din. Ita kuma natsuwa ita ce ɗaya daga cikin rukunin sallah. Shi sa na ce wannan rukunin na ƙarshe bai da alaka da sallah, yana da alaka da mene? Rayuwarmu na yau da kullum. To mene yafi wato damuwa ƙarfi? Natsuwa. Idan Allah ya baka natsuwa, ka samu natsuwa, alhamdulillah, sai ka ce alhamdulillah, masha Allah. Ba wai yawan dukiya bane, a'a,
natsuwa kuma ana samun ta ne daga Allah. Allah yake cewa alladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, wa'anda suka yi imani kuma zukatan suna samun natsuwa da ambaton Allah, sai Allah ya ce ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Lalle kusan cewa ta hanyar ambaton Allah ake samun natsuwa a cikin zukata. Idan kana son ka samu natsuwa ya magance maka dukkan wa'annan matsalolin, to ka rinka ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Aƙalla bayan sallan subahi ana karanta abubuwa guda 19, tun daga qul huwallahu falqi nasi, ayatul kursi, la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, da makamantan sun kai 19. Azkarus sabah, haka zalika da yamma ma azkarul masa. Idan kana nan gashi na an yi sai mana shi yanzu a cikin waya. Ɗaya daga cikin sunayensu shine we muslim. Kana rike da wannan babban waya din, akwai abin da manhajin da kana tabawa zai kwaso maka wayannan abubuwan, zai bude maka su kai ta karantawa, sai ka dauka cewa kamar wasa kake, ba wasa kake da wayar ba. Cikin minti 15 ka kammala su, shikenan alhamdulillah, sai ka ji Allah ya baka natsuwa. Domin natsuwan nan kowa na ne, hatta mahaukaci yana son natsuwa. Baya son da za a rinka damun shi ana ji, ba zai koma inda ba a mene ba a damun shi. To ina ake samun ta? A wurin Allah ake samu. Yawan ambaton Allah ke kawo natsuwa. Muna fata Allah ya ba mu natsuwa. Saboda haka mu daure mu ci gaba da mene ambaton Allah yau da kullum, safiya da maraice. Shi yasa dukkanin salloli idan an kammala, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, Allahumma antas salam wa minkas salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Ambaton Allah kake domin ka samu natsuwa. To nan natsuwan ce muke nema a koda yaushe. Muna fata Allah ya ba mu natsuwa. Wannan kaɗan daga cikin abin da zai samu kenan a matsayin guzuri na wannan huduba.